Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kira da babban murya tare da girmamawa zuwa ga shugaban ƙasarmu mai albarka zaɓen Allah, General Darmi Abdurrahman Chani. Kira ga Minister des Affaires étrangères Bakariya Osangari. Ku sani abubuwan da ake muna ƙasashen waje, turo sai turo. Yawanci ƙasashenmu na Afirka ba su damu da wanda suke hita ƙasashen waje neman kuɗi ba. Wannan shi yake ja muna walakancin da duka ake muna a cikin ƙasashen waje. Zan ba mu ɗan misali, lokacin General Sani Kunci, Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai lokacin da ya ce maka dafi da cewa ɗan Nijar guda bakin mutum 10 yake na Libi, saboda ɗan Nijar duka soji ne. Wanda a da ba a yi ma ɗan Nijar walakanci ƙasashe kamar na Larabawa, har Algeria ba ta yi ma Nijar walakanci a lokacin General Sani Kunci. Amma a yanzu, ku diba mutum nawa aka kashe ƙasar Algeria, mutum nawa aka halaka a ƙasar Libi, mutum nawa aka halaka a ƙasar Mauritania. Waɗannan ƙasashe da na zana ƙasashen Larabawa, idan mutum guda aka walakanta nasu, wallahi za ga gwamnati su ta yi magana akan wannan mutum da aka walakanta. Saboda mi? Saboda da wanda hita, da wanda a cikin ƙasa duka ayyukansu da ransu da cewa duka 'yan ƙasa ne, suna da muhimmanci a cikin ƙasa. Amma malheureusement kamar ƙasashenmu na Afirka, ba wai Nijar ɗaya ba, duka ƙasashen nan na Afirka haka suke. Duk wanda hita neman kuɗi ba a consideran shi, ba a maida shi mutum wanda shi da muhimmanci kamar cikin wata ƙasa. Kiran da nake da babban murya, ku sani da cewa wannan mutane da suke ƙasar Libya, da suke ƙasar Algeria, da suke ƙasar Mauritania, da suke ƙasar Cote d'Ivoire, da suke ƙasar Benin, da suke ƙasar Senegal, da suke ƙasar Mauritania, da suke sauran ƙasashe su Gabon, su Cameroon, da sauran ƙasashen Europe, su ne suka riƙe wuta lokacin da aka yi muna zalunci na sa takunkumi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Su suka riƙe wuta wajen ci da iyalinsu da uwayensu da zumensu domin a shahe musu hawaye, domin wannan takunkumi da an kasa kada shi tasiri. Bon haci bai taɓa kai shika 50 ba sai wannan lokaci da an kai zaluncin samuna takunkumi na sai da yawo. Amma duk da haka nan mutanen da suke ƙasashen waje su suka riƙe wuta, suke ci da uwayensu, suke ci da 'yan uwansu domin wannan mulki ya samu ya yi tasiri a ci gaba da shi. Zai yi muku misali, akwai lokacin da aka kama wasu Larabawa sun tahi farauta tsuntsaye a cikin ƙasar Nijar. Aka kama su, sai da Libya ta iza mutane suka zo aka sako wa'annan mutane saboda sun damu da wa'annan mutum 3. Ƙasar Afirka kwanan baya ta riƙe Libya mutum 6, sai da aka iza delegation ta zo Afirka domin a samu a sasanta ko da a biya diya ne a saki wannan mutane. Amma mu ba a damu da mu ba. Wannan kira da nake yi, kusan da cewa idan kiɗi ya canza, to rawa ta canza. Waɗanda suke ƙasashen wajen nan su ne suka riƙe wuta a cikin ƙasar Nijar, su ne suka ba da gudunmawa a cikin ƙasar Nijar. Bakariya Osangari, ya kamata ka yi magana. Akwai ambasadar wanda yake na Libi a ƙasar Nijar, akwai ambasadar wanda yake na Algeria a ƙasar Nijar, akwai ambasadar wanda yake na Mauritania a ƙasar Nijar. Ku kwamboken su, ku tambaye su menene suke nuhi da walakancin da suke ma 'yan ƙasa. Yawanci za su ce maka ai baka da iqama, to bari in faɗa muku menene iqama. Iqama bisa doka ta ƙasa da an ka hiddo magana iqama, aka ce duk wanda ya aje bako gidanai shine an masa'uli ne, shine an responsible ga wannan bako na shema iqama. Idan kana yi ma Libi aiki, to shi wannan wanda yake ma aiki shine an responsible da yi maka iqama, saboda zai aza sunan shi sama, a aza sunan ka ƙasa. Duk wani abu kai shi wannan mutumin shi za a kiraya. To Laraba sun ka kiya sun ka ce ba su raida da wannan ba. Yau idan ka ce zaka zo kai ma iqama, wani ne zai yi ma iqama? Kina ya kamata gwamnatin mu ku yi magana akan walakancin da ake muna wannan ƙasashe turo sai turo. Ku diba ƙasashen Turawa, idan mutum guda aka taɓa,
wallahi gwamnati da kanta za ta yi magana akan wannan mutum guda, saboda su a gare su da wanda hita da wanda a cikin gida duka muhimmancin su guda. A ƙasashen turai ko ƙasashen larabawa da minista da ɗan ƙasa duka duk inda yake komi karamci ne duka durwaƙe su guda ce, muhimmancin su guda ne. Yau a cikin ƙasashen larabawa in minista an kai ma walakanci wata ƙasa, to in wanda ba minista an kai ma walakanci wata ƙasa ba duka ta su ɗai. Amma ƙasashenmu na babbaku kamar in da Najeriya da Nijar da sauran ƙasashenmu, wallahi duk wanda ya ta ƙasar waje ba ai consideration shi ba a maida shi ba shi cewa yana da muhimmanci a cikin ƙasar shi. Wannan kira ina yin shi ne ga shugaban ƙasa mai albarka zaɓin Allah. Ku sani da cewa in kiɗi ya canza rawa ta canza. Muna alfahari da ku, muna alfahari da ƙasar mu ta Nijar. Wannan kira ina yin shi ne ga shugaban ƙasa mai albarka zaɓin Allah. Kuma ina son duk wanda ga wanga bidiyo da Allah ku yi fartaje ne ya zo ko ta ina domin gwamnatin mu ta zayyin magana akan ƴan an taɓa ɗan Nijar. Alhamdulillahi Kwamsar Abdulaziz da yake ƙasar Libya ƙarƙashin jagorancin ambasadin Nijar a Tripoli suna shiga lungu da saƙo har ma sun hiddo wasu mutum 30 da wani abu waɗanda aka kama cikin kwanakin ga. Ya zo har Misrata, ya zo ko ta ina yana ba da ƙoƙari, to ya kamata a ce Minister da Zafir Étranger Bakariya Osangari ya zai yana ba da ƙoƙari kamar yadda wannan bawan Allah yake ba da ƙoƙari. ‘Yan uwa ina mun fata alkhairi, Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan Nijar mu ci gaba da addu'a, Allah ya tsare mu ya tsare ƙasar mu. Amin ya